Zan gamu nan masallaci na Riyadh, masallaci na Arfa, wata hikima ta gare shi. Sai dai wanda ya zo ya gani. Wallahi. Sai wanda ya zo ya gani. Allah ya hore masa Saudiya. Ga yana harami, ga haramin can. Nan Zamzam na muke. Jira a fara sallah ko kana cikin ɗaki kana jin ana yi sallah.
القبلة بين سما ya masallaci amma da nan ma kana iya bai sallah tunda komi da komi na ciki akwai mikro akwai abin gashi ba furka alalin masha Allah mutane ka sun harcika yanzu tunda wasu in sun zaka yanzu sallar idi shi kenan ba su koma sallar asuba ta yanzu za a yi to ba su koma wata da aikata mai mantur